zuwa samu dan mama duba kasa Allah samu dan mama bara ubanna Shikenan ka kyauta. Ku zo sama ya banya kayi shiru tun da aikin nan. Abin da yasa ne shiru. Kaga wa'annan ina kauye mu ne gaba ɗaya hanci zan huda musu. Garba ya ka daura musu kenan. Ai wannan noman nasu ba kowa yake yi ba. Musu ya kan kuma tafa duk lokacin da ka ji an ce kamar baba zai gabatar da wasansa a ko ina ne to ka hanzarta ka je ka kalli nishadi. In dai nishadi kake bukata. Don haka ba mu gama ba, akwai jarumai a ƙasa, akwai su Tima Yola zuwa su Fati SU ga Khadija ga kuma zuwa su wato Zamina Umar Zaguri ita ma tana nan. Sannan kuma akwai irin su Sama'ila Mai Gahi akwai irin su Sama'ila Mai Gahi. Wa alaikum salam. A duk wannan zaman da baran da kaga waɗannan yaran suna yi suwa kenan suka mana baba baban wa kaji ana ce mu baban wa kaji baban Kamaluddin dole ce mai yaro dole ne uban Kamal to saboda haka an baban Kamal baba za mu nuna musu yadda ake asalin rawan shari gaskiya ne mu fa tsabar rawan nan idan muka fara dan dolo dan Allah kar ku bar da ni kadai in zan sama ko ku yi min tsali wallahi don Ashman kana ji ko kana ji don Ashman ne ne kike mai gashi ga samu ne kan halma aski samu ne sama ba to shi kenan yanzu za a ku dama ne to shi kenan a ba su dama ta minti biyu dishi a ba su